to bangare na uku akwai yan mai tatsini tunda kun san sunna ce yanzu suna so su yi alliance da yan dariƙa da sauran yan bidiya. Sunna ce suna so su raɓi 'yan ɗariƙu su mannu a jikinsu. Muna kallon inda 'yan mai tatsina ne ba mu manta ranar baya ba su raɓi. Wallahi waɗannan mutane ko gogewa ta rayuwar duniya mutum ke da shi ba zai bar waɗannan 'yan mai tatsina nan sun rike ƙur'ani sai suka raɓe su. Ka bi duk inda aka yi yakin mai tatsini tun daga Kano, Borno, Gongola, Gombe, duka inda aka yi yakin mai tatsini wallahi waɗanda aka fi yankawa su ne alarmomin tsangaya. Wallahi waɗannan malamin ƙur'ani to su je su raɓe su. Ai shi ɗaya daga cikin 'yan mai tafinan kullum maganansa wahabiyawa 'yan ta'adda 'yan kaza 'yan kaza 'yan kaza. Na ce to yanzu duk ta'addancin wahabiyawan nan ba za ka ware rana ɗaya kuma ka mana bayani akan Muhammadu Marwa mai tatsina ba? Ai tun da kana magana akan 'yan ta'adda to sai ka fito ka yi magana akan Muhammadu Marwa mai tatsini shi kuma muji, domin shi declaring ɗan ta'adda. Hukuma gwamnati ce kuma ta yaƙe shi. Me yasa a cikin 'yan ta'addan baka kawo Muhammadu Marwa? Gaskiya ne. Akwai ɗaya daga cikinsu wannan ɗan katsinan wata ran ya zauna yake cewa suna da yaƙini suna da tabbas, ya kira sunansa ba sunan yanka Muhammadu Marwan nan shine asalin sunan yankan mai tatsine. Ya kira sunan ya ce suna da tabbas da yaƙini Malam Muhammadu gwamnati ne ta yaƙi. Allah kaɗai ya san adadin sojoji da suka rasa ransu a sanadiyar yaƙin mai tatsini. Allah kaɗai ya san adadin 'yan sanda da suka rasa rayuwarsu a sanadiyar yaƙin mai tatsini. Allah ya san iya adadin fararen hula da ya ce zalintarsa aka yi a bainar jama'a. Ina masoya ɗin, ina masu son addinin, ina masu son Kano. Na'am. Allahu Akbar. To yanzu wai waɗannan 'yan mai tatsinan wai su ne suke barbaran 'yan ɗari. Wai iyayen gidansu ne. Iyayen gidansu ne. Akwai wani wanda ya fahimci sunna da zai bi wannan gidajen?